Rayuwa tamkar wata hanya ce, kowa yana tafiya ne bisa irin salon da ya zaɓa. Amma me yasa wasu daga cikinmu suke tafiya cikin duhu, suna ta maimaita kuskure iri ɗaya? Matsayin da muka tsinci kanmu a yau, sakamakon zaɓin da muka yi a jiya ne. Amma me yasa da yawa daga cikinmu ba sa ɗaukan darasi daga kuskuren da suka yi? Idan ba ka yi hankali ba, za ka ci gaba da yin ayyukan da za su hana ka ci gaba ne. Za ka ci gaba da rayuwa cikin da-na sani da nadama. Kada ka sake maimaita kuskure guda biyu a rayuwarka. Na farko, kuskuren da kake a halin yanzu. Na biyu, ƙin koyon darasi daga kuskuren da kai a baya. Rayuwa ba ta jira. Idan kana son canza labarinka, yanzu ne lokaci. Kada ka bari rayuwa ta garace ka.